Yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar Zawarawa ta duniya. An fara bikin wannan rana ne tun a shekara ta 2011 domin baiwa zawarawa da ke faɗin duniya damar bayyana abubuwan da ke ransu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewar akwai zawarawa akalla miliyan 258 a faɗin duniya, wanda koda a nan Kano. Masana ke cewar akwai zawarawan akalla guda miliyan 2 da suke yawon zawarci a jihar Kano. Akan samu bazawara ne ta hanyar aure ko kuma ta hanyar mutuwar miji, wanda wasu ma ke cewar zawarawan kala daban-daban ne. Akwai sakin wawa, akwai kuma sauta ga wawa. Idan aka ce sakin wawa dai, wanda ita ce daga ganinta kasan ta cika dukkan wata kamala da ake buƙatar matar aure ta kasance da ita, amma wani dalilin ya sanya auren ta ya mutu. Ita kuma bazawara nau'in sauta ga wawa, ita ce kai da ka ganta kasan shi ma mijin da ya sake ta yayi matukar kokari a lokacin da suke rayuwar aure, wato dai ba ta da dukkan wata nagarta da ake bukatar mace ta kasance da ita. To sai dai kwanan jihar Kano, daga cikin manufofin da gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana tun a yakin neman zabensa, akwai aurar da zawarawa lokaci zuwa lokaci, wanda kuma hakan ta sanya aka jiyo wasu daga cikin zawarawan na cewar bisa wannan dalili ne ya sanya da yawa daga cikin su suka bashi ƙuri'a har ya zamanto gwamnan jihar Kano, domin dai sa rai da za su mori wannan tagomashi na auren zawarawa da ya bayyana. A gefe guda kuma shirin idan baka san gari ba ya zanta da wata bazawara 'yar asalin jihar Kano kan yadda ta tsinci kanta a rayuwar zawarci. Daga ran da mijina ya sake ni har kawo yanzu da nake buga zawarci, na tsinci kaina a kalubale iri-iri, na samu masoya, na samu makiya. Shi zawarci wani abu ne da ya kunshi rayuwa mara daɗi, domin zawarci ba shi da daɗi a gida. Ka bar gidanku ka je ka yi aure, ka tafi gidan mijinka, zai baka abinci, zai baka nama, zai baka madara, zai baka komai. Lokaci guda kaddara ta gindaya muka rabu da mijina. Na dawo gida aka zo aka cuɗanya, shekara ta 8 da shi, lokacin yara na 2 muka rabu da shi. Na dawo gida muka zauna ni da ƙannena, ina ji ina gani ƙanne haka zan tashi da su. Rashin kunya ce, zaka gani zan yi shara, ni zan yi wanke-wanke. A haka mahaifiyarmu tana jajirce a kanmu ma a haka, kuma Allah ya wa mahaifina rasuwa. To duk da dai haka gashi Allah zai haɗa ka da samari wasu marasa kunya, ko in ce zawarawa, dan ba samari ba. Wani ƙarshe zaka ga rayil aini zai maka rashin kunya, fafur ya nuna ya fito maka halittar da Allah ya yi maka yake so. Sabida ni Allah ya yi ni mace ce da dirna, to domin haka maza suke roshin a kaina. Ni kuma ina da buƙatar samu kamilin namiji, sabida mijina da na rabu da shi kamili ne, to ina son in samu kamilin namiji. Kaga wannan ai kalubale ne a zaman gida. Mace tana fuskantar kalubale da dama na zaman gida, ba shi da daɗi. Na rantse da Allah muna cikin wani hali. To mu dai nan sai dai mu ce Allah ya kawo waɗannan zawarawa mijin aure.